duk wanda ya kira ɗan uwansa ya kalle shi ya ce wane kafiri ne ko kuma ya ce wane maƙiyin Allah ne, sai wannan kalma ta samu wanda aka jefa da kafirci ko da ƙiyayya ga Allah ba kafirin ba ne, annabi ya ce ta dawo kan wanda ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin na sa maku cikakken bidiyon, ina roƙo da ka dakata ka ɗan saurari wani takaitaccen bayani zuwa ga mu al'ummar musulmi musamman na arewacin Najeriya. Ya kamata mu san suwaye malaman addini, mu san suwaye malaman siyasa. Yanzu idan kai diba da wannan bawan Allah, malami ne cikakke a sunna, amma abin da yake faɗi ko a wani ɓangare kake, to wallahi baka isa ka ce yayi ba daidai ba. Faɗa da zage-zage wallahi ba shi zai ƙara haɗa kanmu ba, sai dai ya ƙara raba kan al'ummar musulmi. Wancan ya kafirta wancan, wancan haka ya kafirta wancan don ba a hanyarsa kake ba, kuma kowa ya ce hanyar shi ce daidai. To amma don Allah, idan sauran malamai tunaninsu zai kasance irin na wannan bawan Allah, ya kuke gani ci gaban da musulunci zai samu? A yanzu idan ka hau social media, babu abin da ke yawo yake trending kamar rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kai wasu ma kafirta shi suke yi. To don Allah me amfanin wannan? Dattijo kamar wancan ko ba musulmi bane ba, ba malami bane ba. Idan da tarbiyya, in har tarbiyya ake so a ba manyan gobe, wa'innan kalamai ai bai dace ba gaskiya. Idan mu musulmi ba mu haɗa kanmu ba, ta yaya za a yi har abin ya ba wani sha'awa ya shiga musulunci? A tsakanin musulmai, faɗa yau, faɗa gobe, ka zagi wancan, ka kafirta wancan don baya a ɗariƙarka. To gaskiya ya kamata mutanen arewacin Najeriya mu farga, mu yi hankali, mu san ko suwaye malamanmu. Amma wallahi idan aka tafi a haka, wallahi babu wanda zai sha. Mu kasance masu haƙuri, domin haƙurin nan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙo ya ƙara haɗa kan musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya. Amma a gaskiya wannan malami ya cancanta a yaba mai, sabida har ga Allah ba kowane malami ya kamata mu dinga saurare ba har mu yi imani da maganganunsa, idan ba irin wa'innan malamai ba masu kaifin basira, masu ilimi, wanda suke son ci gaban musulunci, ba wanda suke zuwa su haɗa hatsaniya da husuma da faɗa da gaba a cikin al'umma ba, kuma wato al'ummar musulmi. Kuma muna roƙo don Allah masu faɗa a ji a cikin malamai, don Allah su dakatar da wannan abu, sabida wallahi ci gaba da yaɗuwan shi ba ƙaramin bala'i bane ba a cikin musulmi. Waɗanda ake gani su ne manyan shehannai, hafizai na Alƙur'ani, wanda a kullum gurinsu shine jawo wanda ba musulmi ba ya zama musulmi a cikin mutane. Shine aikinsu har suka mutu. To amma bacin rasuwarsu sai ga irin maganganu suna dawowa marasa daɗi. To don Allah in aka ci gaba da wannan abu, sai ka gaya mun ta yaya za a yi har wani ya ji yana sha'awar shiga musulunci? Ai ba zai yiwu ba in dai aka ci gaba da tafiya a haka. Muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, ya ƙara tsarkake mana zukatanmu. Su kuma wa'innan masu faɗace-faɗace, idan Allah ya sa masu shiryuwa ne, to Allah ka shirya su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah kai ka san su, kai ka yi su, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka tsare mu daga sharrinsu, ka tsare mu daga kamuwa daga tarkonsu. Allah ka kare kunnuwanmu da sauraron irin wannan abu marar daɗi. Allah ka toshe bakinsu.
ko sun zo faɗin abin da ba alkhairi ba ne, Allah ka toshe bakinsu. Duk wanda zai kawo mu hatsaniya a musulunci, Allah ka kauda mu shi dalilin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara zauna mu da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga full ɗin bidiyon kamar haka. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo da ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Duk wanda ya kira ɗan uwansa ya kalle shi ya ce wane kafiri ne, ko kuma ya ce wane maƙiyin Allah ne, sai wannan kalma ta samu wanda aka jefa da kafirci ko da ƙiyayya ga Allah ba kafirin ba ne, annabi ya ce ta dawo kan wanda ya faɗa. Kana mai da wane kafiri, na farko ka sani ka sake masa matarsa, na biyu ka haramta idan ya rasu a ce Allah ya ji kansa, na uku ka haramta a kai shi makabartan musulmai a binne shi. Duk waɗannan hukuncen ka ɗora a kansa saboda me? Kawai saboda kyakkyawan mummunan zato a zuciyarka. In ka gaya wani matukar shi ba kafirin bane ka sani ta da kanka. Yanzu musal na fita a masallaci sai na ga mutane da jallabiya za su wuce, sai in ce assalamu alaikum ga masallacin, sai suka ce a mu ba musulmai bane, mu ba mu ma da addini. A wurin Allah na yi laifi? Na kira su ga sallah na yi sallama, amma da bakinsu da suka ce su ba su da addini ba musulmai bane, na yi laifi? Amma sai na gan su 100 za su shigo sai in ce a mu ba mu yadda da musuluncin ku ba, ku ba musulmai bane, akwai laifi? Ko mutum ɗaya ne a cikin su ya zama musulmi ne a wurin Allah, wallahi akan wannan kalma na iya dawowa kaina da na faɗe ta. Hatsarin mu a yanzu shine ba ma bambance da'awa da alƙalanci, ba aikin mai karantarwa ne alƙalanci ba, aikin mu karantar da mutane ne, sirrin su a wurin Allah ne. Ba za mu rika kiran sunan mutum mu ce kaza a kansa ba, Allah ne ya san sirrinsa. Babu